Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Yau muna tafi da sirri na ɗaurin baki. Wannan sirri ne na ɗaurin baki. Amma ba a so a yi shi a bisa cutarwa. Idan ya kasance mutum yana bin ka bashi, ya takura maka da tambaya, to za ka iya yin wannan in sha Allahu ta'ala. Ko kuma wata shari'a ce ya kasance akwai hayaniya a ciki, to duka dai za a iya yin in sha Allahu. Amma a ji tsoron Allah, kar ka riƙe wa mutum kuɗinsa ka zo ka hana shi. To ka sani cewa in ka yi masa ɗaurin baki a nan ya ƙi ya ba ka, bai samu damar ba ka ba saboda ka ɗaure bakin shi, to ka sani cewa akwai lokacin da za ka biya. Lokacin kuma da ba ka da shi. Saboda haka duk wanda zai wannan sirri ya yi da niyyar idan ya samu kuɗi zai biya, in magana ce ta kuɗi. In kuma akan wata magana ce wacce take ta inganta, to sai a aikata in sha Allahu ta'ala. Abin dai da ba a so mutum ya yi don zalunci ko don cutarwa. Yadda ake sirrin kamar yadda kuka ga wannan wato sakandami da sauransu, to su ne ake rubutawa. Amma ana so ne a rubuta a cikin baƙar takarda. Idan an rubuta shi kenan sai a wato samo ainihin lallagowar kargo. Lallagowar kargo za a ɗibo guda 3 ko guda 7. Ita lallagowar kargo shine kargon da bai buɗe baki ba, irin ɗan naɗeshin kan nashi. To su ake so a samu. Sai kuma a samo gashin kurma. Gashin kurma ko kuma bebe. Ƙwarai da gaske. Kar a manta gashi na kurma ko kuma bebe. To da su za a haɗa a zuba a cikin layar kafin a nannaɗe. Bayan an zuba shi kenan sai a yi naɗi na laya. Idan an naɗe na laya shi kenan sai a je a samu bishiyar tsamiya, sai a binne wannan laya. Inda kuka ga an sa suna an buɗa ɗinnan sunan shi za a sa. Rubutun kamar yadda kuka gani haka za ku yi shi in sha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.